don na hana kalare a Dukku. Kuma ba mu da adawa a Dukku yanzu. A cikin garin Dukku ba wani bare ga wani ya daga sanda ko wuka ko adda ba. Mu zo ma gwamna akwai attorney a wurin. Mun samu kuɗin mu a account din mu. To alhamdulillah, kaman yadda shi mai tambaya yake faɗi, shi Alhaji Muhammadu Ibn Yahaya ya majin Gombe, shugaban gwamnonin Arewa, a kamfen dai ya yi alƙawura da dama, duk alƙawuran nan muna bin su ɗaya ana yin su. Mu a Dukku alhamdulillah, muna da solar street lights da yi, ga kasuwa, ga tasha, ga kuma kasuwar shanu, ga hanyar zange, ga hanyar kalam, ga hanyar jamari, ga hanyar da ya nemo wani North Development Commission daga Gombe Abba zuwa Bauchi State. Wannan ba wani zama da networks na Dukku da yardan Allah shi gwamna ya haɗa su. Ba mu da wani haufi a ciki, kuma ko yanzu aka ce mai gwamna yi da mu je mu nuna jama'a ga wanda gwamna yi. Saboda haka muna gode wa Allah, muna gode mai girma gwamna da ya bamu wannan ayyuka a Dukku. Irin wannan daga wajen mai girma gwamna ne. Mai girma gwamna ya ce mana kan cewa ga amana, duk abu a taimakawa jama'a, sannan duk abun da ya kamata a yi local government in akwai hali a je a yi shi. To ba ma yin wayansu ayyuka in ba wanda gwamna ya faɗa mana ba. Wanda gwamna ya faɗa mana shi muke zo mu yi, kuma muna yin su, jama'a kuma sun shaida, gwamna kuma ya bamu goyon baya wanda muka je muka yi su, kuma muna godiya kwarai da gaske shi dan majin Gombe. Shi ubana a siyasa, ba wanda zan faɗa masa sai Allah saka masa da alheri. Na godiya. Majalisa ta duk kansiloli da muke da shi guda 11, ba wani kansilan da ya kawo project daga areansa wanda ban yi ba. Duk na yi projects da suka fada. In gyaran bohol ne, wani bohol ne ya yi shekara 10 ba gyara shi ba, mun gyara shi. In rijiya ne na burtsatse, mun yi shi. In kuma rijiya ne na ja a ruwa haka da guga, mun yi su. Lantarki mun gyara. Da babu lantarki dama lokacin daga Hashidu zuwa lafiya zuwa Marna babu wuta wajen shekara 8. Na riga na gyara shi, yanzu suna da wuta gaba ɗaya. Saboda haka ba wani kansilan da ban taɓa areansa ba a cikin karamar hukumar Dukku. To alhamdulillah, abun da ya sa na concentrating da wannan asibitin nan na Algon ne. An yi su a jihohi wanda mu we are very lucky a Dukku. An karasa shi, amma sai zama to dilapidated. Na duba kan ce asibitin zai amfani in an gyara shi, mutanen Gombe Abba, Dutse, Zaune, Lafiya, Marla da Wurtale za su amfani wannan asibitin. Shi yasa na gyara shi, nima da shi a enforce. Sannan na canja masa suna daga Algon, nima da shi NYSC based clinic. Duk NYSC doctors sun zo wurin muke posting ɗinsu, kuma asibitin Dukku tana samun sauki na kawo majinyata. Amma dama muna da niyya mu kai wa gwamnati kuka a mai da shi Kokotos Hospital, wanda za a samu a ringa gwajin jini da sauransu. Banda General Hospital na Dukku ba mu da wani inda ake gwada jini.
kuma yanzu mutum a ɗauko shi daga Kamba bai da jini sai za a kawo shi Hadu kafin ya zo ya rasu. Shi ne muke zo mu kai wa gwamna kuka, na san gwamna mai ji ne kuma zai ji kukanmu ya mai da asibiti ɗaya ko biyu wata hospital wanda za a sa a rinka sa jini a ciki. To alhamdulillah zuwa na gidajen nan ba a gyara su ba. Na duba kan cewa in za ta nuna masu ƙasa hidima ba su da wani kwana. Na ce me yasa ba a gyara su ba? Aka gyara na Dukku, aka gyara na Gombe Abba, aka gyara na Lafiya Tale. Wayannan an gyara su kuma yanzu aka yi masu taya ƙasa hidima suna zuwa wurin ana posting ɗinsu various areas beats ɗinsu wanda za su yi aiki a ciki. Alhamdulillah muna ba abu da muke godiya, sai muna godiya mai girma gwamna da ya ba mu zarafi muka samu muka gyara wayannan wurare. Wannan wuri mai girma gwamna ne a joint project a daka tsakanin local government da state. Ya tambayi kowane local government chairman me yake bukata. Wayan sun zabi gidajen sarakuna, wayan sun zabi gidajen hakimai, mu ko duk mun zabi tasha da tudu yin sai da buhuna da kuma kasuwar shanu. Kuma mun samu dan kwangila dan gari wanda ya mana aiki tsakaninsu da Allah, kuma aiki ya yi kyau an gama shi. Abun da ya saura dai kaɗan ne wanda za mu zo mu lokacin gama za mu ɗan gyara shi mu yi levelin ɗinsa na sai mu zo mu yi shirye-shiryen buɗe shi da yardan Allah. Wannan alfanun da zan samu revenue, kudaden shiga mun riga mun yi plan ɗinmu gaba ɗaya da works, wannan department na works da kuma finance kan cewa za mu allocate shaguna da store a ciki, amma za mu yi shi in prototype iri ɗaya. Kar mu baka fili mai yawa ka gina mana ɗan kucul a ciki, yadda muka baka haka za ka je gina shi irin kwano ɗaya, irin windows ɗaya, irin komai ɗaya. Mun yi kiyasta in mun raba shagunan nan da store nan dole gama na samu 70 to 80 million na allocation din, bayan ma banda tenement rent banda ground rent a shekara. Wannan in mun sai da in mun ba da allocation letters ne muna targeting din 60 million at least na revenue. Sannan kuma in muna ground rent za mu targeting din about 40 to 50 million. Ai yafi ma wannan yafi. Yanzu in ka ɗauka daga Marra zuwa Zaune zuwa Dukku, ka ɗauka daga kwanan Zange nan cikin garin Dukku zuwa Zange, in ka ɗauka daga Dukku nan zuwa Dukuro, ai ya fi 100 kilometers. Saboda haka abun da ya ɗau alƙawari ya yi shi ha ya fi haka ɗin. Kuma dama muna jiran wannan hanya ta Zange ita ne ta ƙarshe wanda zai networking ɗin Dukku local government gaba ɗaya. Wata Zange nan kuma shine last yanzu ana yin ta progress, kuma ita ma insha Allah nan da ba da jima ba za ta kare. Ba abin da za mu faɗa mai girma gwamna sai godiya. A mega school na Dukku ita aka fara gamawa, ita aka fara buɗewa. Yanzu akwai student a wurin da abincinsu da wurin kwanansu da kuma da kuɗinsu, da NYSC da malamai wanda aka posting daga Ministry of Education da kuma malamai da muka basu aro daga Local Education Authority, kuma tana aiki yanzu.
duka wards din nan akwai primary health care center, amma akwai ƙarin guda 3 after wayannan ne. Mai girma gwamna ya bamu ko ba abin da zan faɗa masa sai godiya, don gwamna na bin bashi. Na bugi girji na ce maka duk local government alhamdulillah a mulkin da maje. Maganar da nake so in yi a game da abin da ya burge mu da muka shigo as executive chairman elected executive chairman local governments, mutane suna magana autonomy. To mun riga already kafin mu zo ma gwamna akwai autonomy, mun samu kuɗin mu a account din mu. To saboda haka mai girma gwamna ya shirya wa autonomy dama akwai shi kafin ya zo ma, ba sai an kawo wani autonomy ba. Waye autonomy namu shine mai girma gwamna, sannan kuma kuɗaɗen mu gaba ɗaya suna cikin account din mu. Duk mutumin da ya ce maka babu kuɗi a account ɗinsa kare yake maka. Mun samu kuɗi a ɗayan mu a account ɗin local government ɗin. Yasa muke tambaya kuma muna ayyuka. To ai ba ƙari aka yi ba wai wannan bane, mu an rage mana ɗawainiya. Ai mai girma gwamna iya da focus, iya tunani da LCDS din nan. LCDS din nan ba mu muka fara yin su ba, Lagos sun yi shi for a very long time. Wanda haka yi mai girma His Excellency shugaban ƙasar mu na yanzu Tinubu aka yi shi ƙara kotu, a yi winning ma a kotu. To saboda haka ba abun mamaki ba ne gobe a ce 'yan majalisa sun ce sun tabbatar da LCDS din sun zama ta local government. A ga muna da shi, mun kara 13 kan 11 mun zama 24. A ga mun samu local government 24 kenan. Saboda haka mun jinjina mai girma gwamna, muna jin daɗin kuma abun da ya yi, kuma ya jawo talaka kuma kusa fiye da kamar da. Saboda haka ni ni sai mana duk local government ina murna da abun da mai girma gwamna ya yi, kuma ina goyon bayan sa 100%, kuma na rungumi wannan abun 100%. Yanzu ina baka tabbaci a duk local government in ba mu samu 85 ba za mu samu 95%. Duk members ne na jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, kuma ba mu da adawa a duk yanzu. Zuwa na da yardan ubangiji da kuma taimakon da mai girma gwamna yake mini, duk na neutralizing din adawa kan gaba daya. Don ba wanda zai bin adawa yanzu in an fi da zaɓe ne, in wani ma bai koma APC ba to bara min adawa ba. Shine nake alfahari da shi, kuma na ba wa mai girma gwamna tabbaci duk local government zai shiga ya yawo a cikin garin Dukku, ba wani bare ga wani ya daga sanda ko wuka ko adda ba. Wannan shine nake kokari a kai, don na hana kalare a kuma muna gar daga su information sun sani, da shi SA social media ya sani. Yanzu haka biki aka yi na daurin aure yar gidana, mutanen da suka taru a wurin ba adadi, amma ko hanzar din wani ba dauka ba, kuma kowa ya koma gidansa lafiya. Kuma duk mun yi waya da yawanci most of them mun yi waya da su sun koma lafiya. To muna godiya wa ubangiji da ya ba mu wannan dama, kuma da ya ba mu wannan, ya ara mana wannan lokaci, kuma muna godiya mai girma gwamna da ya ba mu support muka yi wayannan abubuwan.